masu kallon mu bacin an yi turmi na daya ga turmi na biyu nan ya hadu dai again tsakanin bahagon sha ake da bahagon shagon yalo da masu kallon mu mai bakin wandan dai shine bahagon sha aiken daga bangaren wato arewa mai wandan ruwan kasa kasa shine Thomas kallon mu bacin an gama damban shagon wato bahagon sha aike da bahagon shagon yalo sai ga damba ya shigo tsakanin ai shagon Adamu bahagon dagen da kuma wato sola shagon autan dambunza mai safar a kafa shine sola shagon autan dambunzan daga bangaren wato arewa mai kuma hula aka shine shagon wato mai wato shine shagon Adamu bahagon dagen kenan daga bangaren wato kudu to ga dai wannan wasa nan jahar kana da aya ya masu kallon mu wallahi shagon Adamu bahagon dagen ya hallaka sola shagon autan dambunza wallahi masu kallon mu ga ashafa mai waka nan ya tafi da shi zai kewa ya da shi masu kallon mu sannu na yau da na gobe sannu maganji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da dabale maganyin yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata to masu kallon mu ga kuma wasa nan ya hadu bayan an gama shagudan ban shagon Adamu bahagon dage da kuma wato sola shagon autan dambunza sai ga wasa ya hadu tsakanin shaken mai tafasara wanda ya koma garkuwan wato bata je mu ba shi ma yau ya sauka birnin na wato jihar Katsina da shi da autan papa wanda ake wa lakabi da autan salin gidan takkande mai hular aka da bulun wando ko kuma girin wando shine wato autan papan wanda yake da suna shagon wato autan salin gidan takkande masu kallon mu wallahi shaken mai tafasarar kenan wanda yake lakabi da wato garkuwan bata je mu ba
wannan kuma taken wato autan sanin gidan dan kadan gidan masu kallon gashi nan za su rafora inna lillahi wa inna ilaihi raji'una la ilaha illallah la ilaha illallah kai masu kallon mu na ran tsaye da Allah suna kaza mun dambe tsakanin autan sanin gidan dan kadan da kuma gaguwan bata je mu ba to masu kallon mu sakamakon wannan wasa wallahi autan sanin gidan dan kadan ya sami matsala a hannun shi wannan dambe ya kare kenan ga chairman Amir Dastan ne ya kawo shakken mai ta kwasaran ya ce da su ya shawo Thomas kallon ga wasa nan kuma yanzu da shagon dogon sani da kuma shagon mai tafasara wallahi ana kaza mun dambe tsakanin shagon to masu kallon mu wallahi shagon dogon autan shine suke fafatawa da shagon mai tafasara mai hula akan shine shagon mai takwasara daga bangaren gurmada shi kuma mara hula shine wato shagon dogon auta daga bangaren kudu to masu kallon mu wallahi shagon dogon autan ya kai hari amma shagon mai tafasaran ya cinye wannan harin wallahi zakafan da sanin gurma da ne da shagon BC yanzu ake fafatawa Thomas kallon ga dai wannan wasa Thomas kallon to ga dai wannan wasa na har yanzu Thomas kallon billahi lazi fafata wanda ana ta tayi tsakanin wato shagon da kuma zakako sanin gurmada kai masu kallon wallahi tallahi ya lablabta mai hannu amma bai fadi ba Let's go, baby.
masu kallon mu wallahi dai shakan mai tako saran ne wanda ya koma wato garkuwan bata je mu ba da shi da bahagon bahagon yan sanda masu kallon mu bahagon bahagon yan sanda shine mai hular sanyi daga bangaren wato arewa shi kuma shakan mai tako saran shine mai hular saki akan shi daga bangaren wato kudu wanda ya koma garkuwan bata je mu ba to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu coach kai masu kallon mu wallahi garko bata je mun baya kaiwa bahagon bahagon yan sandan hari to masu kallon mu kun da ji abinda chairman Aminu Nasta yake faɗa cewa wannan to kun da ji masu kallon mu to masu kallon mu kun da ji abinda Aminu Nasta yake faɗa to garkon bata je mun daidai da bahagon bahagon yan sandan to ga dai wannan wasa na masu kallon shagon ko silaye ne kuma yanzu da shagon mai takwasara masu kallon shagon dai mai takwasara shi ne wanda ya gama dan fada su dazu gashi nan kuma sun kara takewa da shagon ko silaye shi ne mai gajeren wando da gashi a kai shi masu kallon mu sakamakon dai dare ya fara yi kenan to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu Shabbat Shalom.
لا اله الا الله شهادتك قاصرة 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 لا اله الا الله من نسبت مكة كله شهادتك قاصرة شهادتك قاصرة توماس كلم قادي وانا واسانا ماس كلم شهادتك قاصرة شهادتك قاصرة Yeah.